محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، يا مفهم سليمان فهمنا. يدرس النبي ذاني التملكات مقدمة العزية ما تكهن عبادات والمعاملات أما تبع الإمام مالك ابن أنس رحمة الله عليه يوقف في وقت القفر إجراء النبي صلى الله عليه وسلم تبدي بالأبيه إليه ثلاثين وندي دي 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 أكو جوة دي يترى تبدي دي بترى سميلا دي غام كايك بادي نتركو فيني الباب الأول في الطهارة بادي نتركو أسن الطهارة تركي الطهارة أبن دعي كنيتي دع الطهارة اللغة النظافة أكلي أكل معنى الطهارة كنا النظافة الشريعة وأنا إطلاق من كده معناه جدا جدا معناه تتركو فيني تركتي تركي دجا شركة دا الله دكما تركي دجا مية جن أجلئي دجا مية جن خالعي دجا مية جن سفوتي لزوتيا كمرحة دا دكيتا دكيايا دريا دا رسم كنيا ديانا طهاراني شيخاء الله بقى تكون تركية شوى تبنين أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها كترك صدقة بدك سنجيك ذاك الطرف في كده كرقصة كصدقة ثم على من تبتلي في الطرف في ورد مكين يسي سامو يعين بيبيا صدقة من ذا الطرف في كده بدك سر روى بدك سر مطو دا دواتو تقعي وان بيك في سكان المزيشة وان بسكان كم سكان كم كم جرسو إيمان بسيدا وانا معنى تفرق كنا معنى تبيه وان بيك في معنى دا أفق الله بعد منك شيني tifa da wanda ya kusanci da ita za a halatta masa yin sallah da abin da ya kama da sallah ko kuma a halatta masa ya yi sallah a kan wannan abin da aka kusanta shi da wannan tifar ko kuma a cikin wannan abin da aka kusanta shi da wannan tifar wannan tarihin tarihin masar maliki yana da tsantsi kuma amma dai duk ma'anar da abin da ake nufi da kamta a tsahara shine ka kawar da sifar hadas da kuma sifar alhadas alhadas abin da ake nufi da alhadas shine dukkan abin da idan ya samu tare da kai zai hana ka yin ibada da aka shar'anta maka cewa sai ka zama mai tsarki za ka yi ta nau'i biyu ne shine dukkan abin akwai karami akwai babba karami shine kamar alwalarka ta kani babba shine kamar ya zama cewar ka samu babban kan yi dole ku kai wanka za ka kawar da wani shine kamar janaba ko jinin haila ko dudu annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara da karamin yace inna allaha la yaqbalu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda allah baya karban sallar ɗayan ku yayin da yayi hadath wato ma'ana yayin da ƙarfin ka ya kare ma'anar hadath asalin ma'anar hadath shine wani abu da aka fara da babu shi sai ya taru wato kamar da ana kaddara cewa kana da kusa ƙarfi da wannan abin yazo sai ya haramta maka yin ibada ba sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi idza ahdatha daga nan malaman fiqh suka samu wannan sifa ta alhada shine abin da yake idan yana jikin ɗayan mutum ya tafanka da shi to ba zai halatta a gare shi ya aiki ibada da aka shar'anta mata ƙarfi ba saboda haka ƙarfi shine kawar da hadar ma'ana yake na farko kenan na biyu kuma kawar da alhadar wato kawar da bai'a shine kawar da najasa abin da yake idan da najasa najasa sifa ce wanda take hana a yi sallah da abin da ya kusanci da ita kamar ba za ka yi sallah da mijin da ta kusanci da najasa ba ba kuma za ka yi sallah a kan abin da ya kusanci da najasa ba to idan ka kawar da wannan ta samu tahara saboda haka kaga tahara iri biyu ce akwai abinda ake sifantar da ita ake sifanta wato jikin mutum da kusantuwa da wannan jikin mutum wato ake hukunta samuwarsa a jikin mutum ba ganinta ake ba in mutum ya alwala ana ganin sai ga ganin ya alwala wanda ba shi da alwala amma ana hukunta cewa mai alwala zai iya yin sallah a hukunta cewa mara alwala ba zai iya yin sallah ba mai alwala zai iya yin tawafi mara alwala ba zai iya yin tawafi ba tare da ba a ganinta ba kamar na gasa ba ce wanda yake ana ganinta mutumin da ya zama to jikinsa akwai jini a ciki kaga ba zai sallah da jini ba sai ya je ya wanke
to wannan yankin jinin da yayi ba nau'in ba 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 ya sha banban da karfin alwala karfin alwala harafin hadath ne dan ana cikin ta hukuncin jikin mutum ne tare da cewa ya jikin mutum ya cancanta da wannan sifa ta karfi amma kamar mutum jikin sa akwai jini yaje wanke wannan jinin wannan taharatul hadath ne kawar da bai'a kawar da najasa to wa'annan ma'anoni guda biyu suke ma'anar tahara shine abinda zamu magana je a malam zai magana akan su a wannan babi أيتي الباب الأول في الطهارة أكل الطهارة في الترتيب. ليس ما لم يكن طهارة مجنى أكل ولا أبدا طهارة مجنى أكل ولا شيء إبادة تفكر وشيء غير ما يكون صلاة. كما يقول سيدنا عمر يأتي إن أهم أمركم الصلاة. الأمر الذي يفكر منه من شيء صلاة. da kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake isa farkon abin da za a yi cikin sitaji in ka in janta sauran ayyukan ma take a cikin sitaji in ka daki sauran ayyukan ma kuma za ka daki to saboda sallah manufa ce kuma sallah ba za ta yi ba dole sai da an ci an ci sharuɗanta to shi yasa malamai suke fara kawo sharuɗan sallah kafin su ga kawo da hukuncin ta da fitocin ta da yadda ake yin ta da sauran abubuwa da suka kai da ta da shi fara magana akan tahara sannan alwala da wanka wanda ke biyana cikin tahara din da taimama sana a za'a magana a kan sharadi na biyu shine lokacin sallah sana a sharadi na uku shine fuskantar alƙibla sannan sharadi na huɗu shine al'aura duk wannan shi fada ake yi na sallah to saboda sallah ita shine shikamakin farko na addinin musulunci binciken farko na addinin musulunci bayan shahada da ya zo a cikin binciken musulunci guda biyar ita ake farawa da ita to sai a fara da sharuɗanta shine a ɗaya daga cikin sharuɗan shine farki wanda hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam shine ishara ga wannan sharadi na karfi inna allaha la yaqbalu taha'a salata ahadikum idha ahdath hatta yatawadda allah ba ya karɓan sallar ɗayan ku idan yayi hadath idan alƙarfi sai kare har sai yayi alwala da kuma hadisin ali ibn abi talib wanda ke cikin hadisi ne hasan مفتاحها الطهور وتحليلها التكبير وتحليلها التكبير وتحليلها التكبير النبي صلى الله عليه وسلم يقول مبيء صلى كيني التركي حرم هر منتك وعند انك شديشي جاك تجسي هر منتك كيني كبرة انك كرم كبرة حرم جاك تجسي هر من صلى وتحليلها التكبير فكان جاك تجسي صلى كيني صلى سورة هذا النبي صلى الله عليه وسلم عنا حديث يقول مفتاحها الطهور بدي انت شيني قال الله تعالى وأنزلنا من السماء ماء طهورا بل سيدي إذا فبن الله ما يتسير في دعاية القرآن دمين أي تبرم في دعاية دسما وتسمي أبن دي تسير في معنى يا داتي دا أبن دي يقول لباب دمين الله ما يتسير في دعاية من سوكب روى مترسي دا دسما مترسي مترسي ماء طهورا الطهور haka Allah madaukakin sarki ya sifanta wannan yazo ya ambaci ya sifanta ruwa da wannan sifa al-ma'u at-tahur shine ake nufi da ruwa wanda yake da wannan sifa ruwa wanda yake at-tahur mai tsarki mai tsarkakewa ma kana tahiran fi nafsihi mutahhiran li ghayrihi shine ruwan da yake ya kasance shi a kasan kansa mai tsarki ne sai ya kana kullu tsarkakewa ne wato sai ya samu annan sifofi guda biyu mai tsarki a kasan kansa mai tsarkakewa ga waninsa wannan haka ya fassara al-ma'u at-tahur kuma wannan shine ainihin fassara ingantacciya ta wannan al-ma'u at-tahur shine wanda yake akan kansa mai tsarki ne kuma yana tsarkake wani ka dalilin da yasa yayin malamin wannan fassara kuma wanda yake shine madhhabar jumhurin malamai shine madhhabar imam malik da imam shafi'i da imam ahmad ibn hanbal cewa al-ma'u at-tahur ruwa wanda yake mai tsarki a at-tahur shine mai tsarki ne tsarkakewa abin da suka kanta suka haka saboda Allah madaukakin sarki ya ce a cikin iftar suratul anfal wa yunzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wa yusbitu lakum nu'asa amalatan minhu wa yunzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi kaga ni ashahid kini wa yunzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi kuma Allah ya sauka ya rinka saukan miki da ruwa daga sama domin ya tsarkake ku dashi ruwan da ya saukar daga sama me Allah ya kanta shi a wannan aya ya karkace ku da shi yana karkace ku domin ya karkace ku da wannan ruwan saboda haka kaga ya fassara al-ma'u at-tahur inda ya fada a san kenan al-ma'u at-tahur shine mai karkace wannan ka yato ya tsahira ku ya karkace ku ba wai ruwan ne zai karkata ba a'a shine zai karkace wannan
saboda haka wannan ayar ta sifanta ruwan da ake dauki da shi ta sifanta ruwan da ke saukowa daga sama da cewa ne karkacewa ne ga wani ta idan ne karkacewa ne ga wani ta dole ga mutum shi ne kan tunda inda ba shi da karfi ba zai karkacewa ne ta saboda haka wannan shi ne hujjar jahirin malami cewa abin da yake ruwan da yake ruwa da Allah ya sifanta shi da cewa at-tahur shi ne mai karkace mai karfi da kansa mai karkacewa ga wani ta wannan shi ne jinsi na farko na ruwa كماء البحر يكون مثالا فكمر روان كيكو ماء البحر روان كيكو ماء الطهور دومين إذا ما روان سمر لن بيس هذا آير كاسفا تشوى روان سمر روان يطهور تؤمن تنسيني تنسيني فأما وجد مثال لسيك ماء البحر ماء البحر بعد جسم يرغي بحر باروان سمر أي باروان سمر بني أما وزعل صلى الله عليه وسلم ياسفا تاسد ونن كيف كمان جزء حديث أبي هريرة الكلمة بسيء لتفصيل سلم سوى وإن كنت أن يكون كان بيع النبي صلى الله عليه وسلم تقول إنا نركب البحر ونحمل معنا معنا قليلا من الماء فإن توضأنا به عطشنا أفنتوضأ من ماء البحر تقول يا رسول الله منا هواتي منا جات كنت بتأثيرها قليلا فإن كان مثل أوكا روان بمثل كتابي idan muke alwala da wannan ruwan a kishiya sai kishi ya samu to ya zani aka na tawadda min ma'il bahr zani ya alwala da ruwan kifi wannan ruwan kuma mai dadi da muka dauke shi mu rinka shansa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa tahuru ma'uhu al-hul maytatu ruwan sama din ai ruwan kifi shine wanda yake ruwan sa mai tsarki ne mai tsarkakewa kuma mu san da muke a cikin sa hul halal ne قران هذا الله صلى الله عليه وسلم يصف في الروان في كده كيوا الطهور لي لترك تيواني ترى كما قيل ان الله ذا يوم الولاء دروان في كده والله اكان ساعه تنبر النبي صلى الله عليه وسلم لما كان يقول مثل نعم هذا عندما ياتي مثل نعم هذا كوي تنبر تاع اكان انت تاع اكان تو ابن تنبر اما في حتى رمك فائده الاذن كيوا شيروان في كده لترك لي لترك تاع كاي انا ذاك يي با وان كان ذاك يي وان كان ذاك ما ذاك يي ko da kai wannan ke ba hatta abin da yake a cikin ka ba ku yanka ba ko ku yi tunka halal ne ya kara miki bayani akan tambayar da kuke wal bi'at da ruwan ribiya ruwan ribiya shi ne karfi ne mai karfacewa shi ma saboda asalin sa ruwan sama ne wanda ya kare a cikin ribiya kuma sannan alwaita annabi sallallahu alaihi wasallam kana yatawadda min bi'r bida'a ya kasance yana alwala daga wata rijiya da ake kira ta bi'ar guda wata rijiya ce a cikin Madina yadda saboda ruwan ta ya dade idan aka dauko shi sai ka rinka ganin halayen sa ya canza amma ba saboda abinda ake jefawa ne a cikin sa ba saboda dadewa da yayin kamar da malamai suka bayyana wal matar da ruwan sama ruwan sama a da ruwa da take daga sama duk wannan nau'in guda uku na ruwa idan lam yataghayyar shay'un min awsafihi thalatha idan wani abu daga cikin sifofin ta guda uku bai taba canza ba menene sifofin guda uku na ruwa wa huwa al-lawn launin ta bai jirkita ba wa ta'am da dandano wa ruh da kanshi ruwa an san shi ba shi da launi gare gare yake ba shi da dandano ba shi da zaki ba shi da daki ba shi da bauli asalin ruwa wa ruh haka zalika da kanshin ta to wannan jirkitawar jirkita canza wa ila sai guda uku in ba su zaman to sun jirkita ba bima yan takku an ho galiba da abin da yake galibi yana rabuwa da su ba ka samun su tare da ruwa akwai abubuwa da suke ba galibi ba ka samun su tare da ruwa kamar akwai abin wato farko su kuma san abin da yake ba ka raba tare da ruwa ruwa ba ka raba shi da dinki ruwan da yake a waje wanda suke kasa ce ja za ka ga ya ja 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 idan ruwa ya bi ta kasa wadda take ne abin nan a ne kanwa da yawa za ka ji shi yana ruwan kanwa kanwa ba ta raba ruwa da kifar da wajen da yake ba ta raba ruwa da inda yake ko abin da ya ajiye shi to duk waɗannan sifofin da yake ba ta raba ruwa da su don sun yi tasiri a kan ruwa ba za su jirkita shi ba duk za mu daga nuna waɗannan abubuwa to amma akwai abin da yake rabuwa da ruwa baka in ka san hanyar da gaban hanyar ruwa daban in ma za a ajiye shi a goron wannan daban goron wancan daban yake kallaban kamar madara da kamar nono
اللبن نونو كيلو الحليب مجرى فقر مجرى دبن نونو دبن روا دبن يجي إذا يكذو كلا جيجو روا كذي تسي نونو ذا كذب نونو أكل جيجو روا لي كاسم باكد روا باكد نونو روا ياتاك دقى سكر سكر ياتاك دقى روا دم بغاك فا تسي تاكا روا با حتى ذلك نونو ياتاك دقى سكر سكر عدين ياغمان تيني ياغمان تيت ألا إذا يكذب يكذب تأكي ياغمان تيت ألا سينا فهو لأن كذينا رضوا تاردك تدك والعسل حتى ذلك الزمى زمى سنة رضوا تارد الله إن كتارى زمى روى إن كتارى زمى كتارى تأكسين روى تدك تكيونا روى زماني بلاك في روى ظني بلاك في زمى ظني والبول حتى ذلك بول بول لما عادة بلاك بايا حتوا تارد الله والعذرة دكما بايا جدا دكو علم باسا تارد الله saboda haka idan ɗaya daga cikin wanda aka ambata wanda yake dama bisa al'ada baya kasancewa tare da ruwa sai ya zo ya haɗu tare da ruwa ya jinkirta ɗaya daga cikin sinsa guda uku to wannan ruwan bai zama kuma uku tsohuwar ba babu ɗin ya zama to at-taghayyur wannan ƙa'ida ijma'in malamai ne akwai hadisi da ya isara gare ta hadisin Abu Huraira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake khalaqa Allahu al-ma'a tahura illa ma ghayyara launahu aw ta'amahu aw riha Allah ya halicci ruwa ne ƙarfi da ƙarfacewa sai dai abin da ya jinkirta dan ɗanansa ko ƙanshin sa ko launin sa wannan hadisin hadisi ne da'if duk da fatan ulama da inganta ba amma yana daga cikin hadisan da malamai suke kawo shi a cikin misalin hadisin da isnadin sa da inganta ba amma hukuncin sa tabbatacce ne malamai sun yi aiki da cikin karfi ba wanda ya faɗa dukkan malamai sun yarda da abin da wannan hadisin ya kusa kisa ne ake cewa hujjar wannan hadisin ijma'i to ran ijma'i ya dogara ga hadisin kenan kisa in an inganta hadisin an inganta cikin gita cewa ijma'i malamai ya tabbatar da abin da hadisin ya nuna sai da haka kenan kun ga abin da yake tsidi idan aka idan wani abu ya zo ya haɗu da ruwa har ya canza masa suna yanzu ba a kiran sa ruwa aka kira shi da abin da aka da abin da ya canza ke jirkita kamar sa to wannan ya fita daga cikin alma'ud dhuhur daga cikin talonan kama akwai ma'u za'afaran masu abin nan a masu a tsibbin nabawi masu abin nan a likitanci da ake yi ta alqur'ani da sunna za ka ga ta kaje ka samu ruwan za'afaran ka ga wannan ruwan za'afaran ba ma'u tahur bane ma'ana an hada shi da za'afaran ko kuma an tatse kiraren za'afaran din ya zama ruwa ko ma'u war ma'u war asalin sa war ruwa ne da ake tas da ake tatse shi daga jikin flower war din rose in aka tatse shi sai ya zama ya fito da ƙarfi sosai da sai a rubuta a sa masa ruwa a hankali ana sa masa ruwa da wadansu dabaru da ake yi har sai ya zama yadda ake sayar da shi idan ko yake ruwan yayi yawa tsada ta take rago ko yake ruwan yayi yawa sai tsada ta take rago wanda yafi kowanne wanda ya fara rashin ruwa ya fi tsada dai kuma in ka sanya shi a jiki sai ga kwana da kwanaki a jiki ka bisa kila to wannan ruwan har ta kai ma cewa waɗansu suna amfani da wannan ruwan domin a sanya ruwa ya daɗi za a ga kamar a gidajen larabawa suna da wannan al'ada in suka karrama mutum sai a kawo masa ruwa ruwan sha ne amma sai ɗan zuba masa wannan ruwan wardiɗin a ciki sai ta fi tana shan ruwa da kanshi to yin mutumin da ya saba da ruwa na ɗabi'a wanda Allah ya bamu labarin sa nan wajen cikin kasawa marmar sake cikin kasawa wani irin ruwa ne sai an yi zan ajiyar wani kuma tana ganin an ɓata masa al'amari to amma wannan ruwan in har ya canza ɗanɗanon sa ya canza ko ƙanshin sa ko launin sa to wannan bai zama to alma'u tahur ba domin shi ruwan ruwan war baya daga cikin ruwan da baya daga yana daga cikin abin da yake ba a hada shi da ruwa galiban za ka raba shi ne daban da ruwa fa in taghayyara shay'un min awsatihi thalatha bima dhukir idan wani abu daga cikin sifofin idan ɗaya daga cikin sifofin nan nasa guda uku ya jirkita ya canza da abin da aka ambata shine menene aka ambata ma yanfaku anhu galiba abin da yake rabuwa da shi bisa galibi ba ka hada shi tare da ruwa shine kamar nono da zuma da sauransu domin nan kun ga kawo misalan abubuwa guda biyu domin abin da yake rabuwa tare da ruwa in ma ya zamanto abin da yake shiga cikin ruwa ya jirkita shi in ma ya zamanto mai ƙarfi shine kamar laban madara a nono da kuma zuma wai ma ya zamanto ba shi da ƙarfi na jafa ne shine kamar bawali da bayan gida to zai magana idan wanda ya canza da mai ƙarfi yaya ne hukuncinsa
wanda kuma ya canza da najasa ne hukuncinsa. Domin mana a cikin hikimarsa ke kawo mana misalai, wanda misalan nan za su bayyana mana hukuncin abin nau'i guda biyu na ruwa, wanda kuma kanta nau'in farko shi ne at-tahur, za mu je kuma zuwa ga nau'i na biyu da na uku. Yake fa in tagayyara shay'un min awsatihi ath-thalatha, in ɗaya daga cikin hukuncin nasa guda uku ya canza bima dhikr, da abin da aka ambata, aw nahwihi, da makamancinsa, fala yasihhu al-wudu, fala yasihhu al-wudu minhu, to al-wala daga wannan ruwan ba za ta inganta ba. Nan sai ya kawo lakabin as-sihha, fala yasihhu, bi fi fala yajuzu ba, domin as-sihha abin da ake nufi da sihha shi ne inganci. Ma'anar inganci a wajen malaman fuqaha da kuma usul shi ne ma asqata al-qada, abinda idan kai zai zamanto ba za a ce masa ke kara ko ka sake yin su ba. Alal misali a ce mutum yayi sallah ba shi da alwala, za a ce lam tusihha salatu, ko fala tusihha salatuhu, sallarsa ba ta inganta ba. Me ma'anar sallarsa ba ta inganta ba? Ma'ana ko bayan shekaru nawa ne ya dawo ya sake sallarsa. Wannan a cikin ayyukan ibada kenan. A cikin ayyukan mu'amala kuma, in aka ce abu la yasihha, babu sihha, babu inganta ba, wato abinda aka sanya, abinda shari'a ta rattaba a kansa, to ba zai samu ba. An wajen mu'amala ne. Alal misali, idan kai ciniki, in ka zo ka sayar da gidanka, sai ya zamanto cewa cinikin gidan nan da aka yi an rattaba hannu lokacin nan yana kan mimbari ana kuɗi ba. Wannan cinikin wajen jamhurin malamai ya inganta ko bai inganta ba? Ya yi ganin shirin bai inganta ba, tunda Allah maɗaukakin sarki ya ce ya bar ku bar ciniki. Saboda yayin da kai kuma ake ya yi yana gina mana gani jiya lissa bin yau na jima'a ta fata'u ila bikin lahi ya bar bai, kai baka bar ciniki ba sai kaje kana kulla cinikin gida a lokacin nan. To ma'ana in malaman suka ce wannan ciniki bai inganta ba, ma'ana transfer ta mulkin gidan daga kai min sayarwa zuwa wanda ya saya bai inganta ba. Saboda haka wannan da ya zo, idan ya zo ya fita daga cikin gida zai shiga, to sai a ce a'a ba za ka fita ba. Kuɗin kuma da ka bayar ga wanda ya saya bai halatta ya amfani da shi, da sai ya mayar da shi. In wajen aure ne, in aka ɗaura aure babu wani, za a ce wannan auren bai inganta ba saboda babu rukuni. Ma'ana in aka ce aure bai inganta ba, bai halatta shi mijin ya sadu da matar ba. In ya sadu da ita ya saɓa ma Allah maɗaukakin sarki, in yana tare da rashin inganci in babu wata shubha. To shi ne ma'anar fala yasihhu al-wudu' minhu, yake alwala da wannan ruwa ba za ta inganta ba. To da haka idan mutum ya alwala da ruwa wanda yake ba tahur ba, wannan alwalar ta ba kai ba. Me yasa ya zama to alwalar ta ba kai ba? Ma'ana saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce dangane da yin alwala, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق حيضوا إن جئتم سوى وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا. هذا في الله يقول فلم تجدوا ماء فتيمموا. إن بكم أمروا بباني أو هكم كفاء إن جاءوا في صلاة في الولاء يسفر بين بقاء الولاء فيكم إن كنت من هالين كفياء ko kuma da yadda da sauran su dai ba ku samu ruwa ba, ake salanta da juma'a ba ku samu ruwa ba, ta tayammamu ku yi tayammamu. Ka ga wani me Allah ya kira abinda ba ku samu da ya kira shi ruwa, shi ne wancan ruwan da yake yana sauka da shi daga sama. Alma'ul mutlaq, ruwa wanda ba a sa masa kaidi ba, ba ruwan wardi ba, ba ruwan za'afaran ba, ba ruwan tsala ba, ba ruwan zuma ba, sai yake ruwa. In ba ku samu ruwa ba, ba za ku je ku alwada ruwan zuma ba, ba za ku alwada ruwan za'afaran ba, ku je ku tayammamu. In da za a iya yin alwala da wani abu wanda yake ba ruwa ba, da Allah zai ce akwai wani wasiƙa. To da haka abu guda ruwa ne, in babu ruwa kuma to babu wani abu da za ka yi na ƙarfi sai dai ka koma zuwa ga taimama, sai amfani da turɓaya. Saboda haka kenan ka ga ruwan da ya canza har ya tashi daga a kira shi ma'an, a kira shi ruwa mutlaq ba tare da wani ƙaidi ba. Idan mutum ya alwala da shi, alwalarsa ba ta inganta ba, domin Allah maɗaukakin sarki ba haka yake mata ba. Allah ya ce in ba ka samu ruwa ba ka je ka taimama. Sai ka je ka samu ruwan da Allah yake faɗa ba, sai ka je ka samu wani ruwa na daban, sai ka samu ruwan Coca Cola. Ka alwala da ruwan Coca Cola, kamar an ce wani yana cewa ai za a iya alwala da ruwan Coca Cola. Ma akwai wani shi ko? Ya ba shi da wannan faɗin na Allah a cikin Al-Qur'ani. Ka je ka yi amfani da ruwan Coca Cola, ka alwala.
Allah ce waye fadan ta jima an da ce fadan ta jima an mudafan ba bai fada maka wani ibada ba ta tayammum saboda haka wanda duniya haka ya saba mu alqur'ani sarahata ko mun ga Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa ai akwai kuhu ina yin kuhu an san kuhu ne to kada ki da irin namu din bane kuhu ne yanda suka yi in aka samu ruwa sai a jefa dabino a cikin ruwa ko a jefa inabi a ciki sai in yi kafin ya tunta da in yi sai ga rajiya to kafin ya tunta in yi zaki sai ga rajiya sai ne nabi a lokacin ana amfani da shi ana jigirar sa da suka rasa da sabbin suka rasa ruwa da suka rasa ruwa bai sai a kawo nabi a zuwa alamu ba sai aka jira sai Allah ya saukar da ayar sai nan to wannan shi ma ne yake tsara ga nan yake fala ya tsakkale wani umur wala ghusl haka zalika wanka wankan janaba wanka shi wanda ake kawar da babban rashin tsarki wala istinja haka zalika bai halat baya halatta al istinja shi ne tsarki al istinja shi ne nau'i na biyu na tsarki muke tsahara tsarki nau'i biyu ne ko akwai taharatul hadath akwai taharatul khabar taharatul hadath shi ne abin da yake a jikin mutum kika ta hukunci shi ne alwala ko wanka طهارة الخبث كله شيء يتودى لجسا ده جسيا كن اسم جا شيء يتركي جا وانده يبا وليس وانده يبا ينجدا شما بغاكي بسي جروا ده امنا ذا الله صلى الله عليه وسلم حتى يسي يعين ده بلارة بنجاجي يعين ده بقوي يجي يتكاري اما صلاتي وين ده حديث الجاجة صحبه فكرة كنت انا قرأت يسي لا تدرينو كده تجيك تسبب ما تسكر misali za ta fi abinda zai fitar da shi mafi sabbin tsari shi ya hana shi ya zubar da tsarinsa ku tsalo shi ya kare da ya gama tsarin sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kawo guga da banarwa ta uhuri ta ahri ta ahri alaihi ku zuba guga ruwa a wajen saboda ka ga ruwa shi ya ake amfani da shi domin a tsarkake na gata a tsarkake wuri a kawar da gata wannan kamar istinja ne to idan ka ruwan da ba ko in annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kawo ruwan wardi ba ko a kawo tsiyi ko a kawo ruwa ba ba wannan ruwan ba to ki kawai a kawo ruwa wanda ne na kai cewa kenan idan ruwa ya canza daga fitarsa ta asalin halittar da Allah ya halicci ruwa to wannan ruwan ba za a iya dukkan nau'in guda biyu na tsahara din nan ba nan ya ce fala ya tsaka minhu yudu wal ghusl alwalad alwalad ba alwalad wanka ba za ta inganta da wannan ruwa ba domin ya isara ga taharatul hadath wala istinja haka istinja shi ne wato ma'ana kawar da najasa domin ya isara ga taharatul hadath ce a dukkan sisi biyu din ba za a yi da ruwan da ya da ɗaya daga cikin sautin sa din guda uku suka jirkita ba wal mutaghayyir bi tahir tahir ruwan da kamar ruwan da sai daga cikin sai suka canza idan ya girkita da abin da yake mai tsarki ba ya ko shi mai tsarki ne ghayr tahir amma ba ya tsarkakewa yasta'malu fil adat wa la yasta'malu fil ibadat za yi amfani da shi wajen ayyukan al'ada shi da sha da wanka na jin sanyi da sauransu za a iya yin amfani da shi abubuwa na al'ada wala yusamanu fil ibada amma ba za a amfani da shi wajen ayyukan ibada lawankan janaba wala wankan haula wala wankan dutse wala alwala menene misalin wanda ya canza da al-tahir shi ne kamar ruwan nono kamar ruwan nono kamar ka je ka samu ruwa ka je ka samu a abin nan ruwa wanda yake nan a gora wanda take akwai nono a ciki aka zo aka zuba ruwa da aka zubo da ka zuba kai alwala ka zubo ruwa sai ka ganshi fari kamar an zuba farakata a ciki ka ga wannan ya canza kamar ta canza to amma alal misali idan gorar an yanke ta inda ya kamata sai ka zo sai ka zuba ruwa kika ya ga wannan duk sai kike shi kamar tafi ya saboda ba amfani da kujera da sauran saboda ruwan famfo ake amfani da shi za mu je ruwan famfo na ran shi kuma nan ta abinna idan ka zuba ruwa sai ka ga yana nan ba shi da nono sa bai canza ba dan kanin sa bai canza ba kamar kuma kafin da ya kai shi sai ya saboda mu da shi an ce ko ga nan hadisi cewa illa man tabai jirkitar wato a nan wajen malamai sun duba ma'anar tagayyar din nan suka ce akwai jirkita wanda take ainihin jirkita ce mai karfi take ainihin za ta tabbatar da hukuncin jirkita shi ta launi da ta ɗanɗano amma ta ƙanshi kadai ita a kan kanta
balle ba ta nuna ai ne hakikamin tabayyun saboda haka idan aka samu hadiyar in aka samu wato makwabtakan najasa ai makwabtakar wani abu ruwa ya makwabta wani abu wanda ba a tare da shi shine kamar azuba shi a cikin gora kai goran ba dukkan ruwan yake ba saboda haka ba zai shafi da shi ba makwabtakar ruwan yayin inda nuna a cikin goran yake an wanke shi amma akwai dan sauran sa to wannan makwabtakar ta sanya shi sai tasiri yayin tasiri akan ƙarshen ruwan to wannan ba babu kuma domin bai shafi da shi ba ba a samu haɗuwar juna da shi ba domin an da an samu haɗuwar juna da shi sosai shi ne ainihin za ka ga tasirin wannan alaini ko a ɗanɗano to shi yasa suke cewa da wani da haka ne suke cewa taghayyurur ra'iha canzawar ƙanshi idan dai bai tasiri akan sauran ba ko bai zamanto ya zamanto ta hanyar haɗuwa ba ne haɗuwar madda in dai kamar irin wannan idan an sa abu a cikin ruwa an samu wato makwabtaka na abu ya canza ɗanɗano ya canza ƙanshi sai wannan ba zai tasar ba kamar ruwan da yake gudana ne a teku ya zama to kan cewar saniya ta mutu a gefen kogin kaga ruwan bai taba nishan ba amma idan ka je ka ɗebi wannan ruwan ko da bayan tafiya ne za ka ɗan ji kamar warin wannan saniya to nan ba zai fitar ba tunda babu taghayyur domin bai shiga ciki ba canzawa ba ne wanda ya tasiri wannan yana daga cikin furo ɗin mazhabar Imam Malik wanda alhanabila ma sun yi muwafaqa da su akan wannan. Na'am. Idan dai baka ga alamar wato maiƙon ruwan ya taso sama ba inda maiƙon ruwan ya taso sama ba za ka amfani da shi ba ma'ana kenan ba ya riga ya yi tasiri a kansa ya taso da shi amma kaga kamar shi ma wannan akwai wanda yake malamai sun yi rufsa a kansa shi ne wanda yake da akan yi amfani da shi idan kamar aka yi sarkar ruwa ruwa da ake amfani da fata a yi shi da ita ake amfani domin a ɗauki ruwa to yawancin ake irin wannan fatar domin ta daɗe domin ta tsatsage sai a sanya mai dole a ƙuran a ciki sai a sanya shi ta ciki to wani lokaci ko da an wanke wannan man idan aka zuba ruwa aka zubo shi za ka rinka jin warin man dole ɗin wani lokaci ma har ɗan ka kaɗan shi a ɗan sama haka to wannan ba zai tasiri ba domin abu ne wanda yake larurar amfani da wannan ba za ka raba wato salkar ruwa da wannan ƙaduran ɗin ba ko ba zai bushe ba a cikin sauƙi to irin wannan shi yasa suka ce suka yi afuwa a kansa ta babu istihsan wal mutaghayyir bil najis najis ruwan da ya jirkita da najasa shi ma najasa ne la yastamalu fi shay'in min al adab ba amfani da shi a cikin wani abu na ayyukan al ada walakin shay'in min al ibada ba amfani da shi a cikin wani abu na ayyukan ibada ma'ana ruwan da ya jirkita da kamar bayan gida ko da bawa abin ko da bawa ne to na jasa ne ba an tayi shi ba a cikin wani abu na al'ada to anan wajen akwai waqfa yani yanzu mun san cewa yanzu a wannan zamanin namu a wurare a kasashe da yawa ko mu anan kusan mu da haka ake yi idan aka tashi wannan banɗaki aka tashi wannan banɗaki ana tayi shi taki saboda haka wannan kuma za ka ga suna tayar da shi yau tayar da wannan ruwan domin a tayi shi a matsayin taki ne hukuncin wannan idan kai ka yi amfani da shi ka yi tunkin na gasa kuma da ke shirar ɗin a ciniki ya zama ta abinda za ka sayar da shi mai ƙarfi tsarkakakke ne na gasa ya na kafa cinikin ka ba to wannan yana daga cikin kuro ɗin da malamai na wannan zamani suka bibbi ba suke fatawa a kai tunke saboda wahalar da ake sha ta aikin da ake yi ma wannan ruwan da kuma fa'idar da ake samu sun halatta wajen wannan amma ba za mu ɗauki ƙa'ida a kan cewa dukkan abin da ake amfani da gasa za a iya amfani da shi a cikin al'ada ba wannan abinda malamai suka faɗa yana nan akan cewar ruwan da ya zamanto na gasa ne ba za a amfani da shi ba a cikin ayyukan al'ada ma'ana ba za a sayar da shi ba ba za a ci shi ba ba za a amfani da shi don a ciyar da dabbobi ba wala a cikin ayyukan ibada wa idza taghayyara bima huwa min qararin to dai ya gaya mana ka'ida kun ga ya fitar mana nau'in ruwa guda uku kenan al-ma' at-tahur wanda Allah madaukakin sarki ya ambata cewa yana shi ne yana tsarkake mu da shi shi ne wanda yake ba a dangana sunansa da sunan wani abu na biyu alma'u tahir ruwa wanda yake mai tsarki ghairu tahir ba mai tsarkakewa ba shi ne wanda yake tsarka ɗaya daga cikin sunan sa guda uku suka jirkita da abin da yake mai tsarki na uku alma'u najis
روا وان ديكي من الدكا الماء الطهور نفرت إلا شيئة أن فعل شيئة في إبادة بأي كان الآدة نبي باء أن فعل شيئة من أي كان إبادة أما ذا أي أن فعل شيئة من أي كان الآدة ذا يماجل بشي ذا يشاء ذا يا وانكا ذا يجلتي ذا يا وانكي سفاء قامتا بسورانك بشي لأفو شيئة وان ديكي روا وان ديكي نجسة لأن وزن جمهور ما لم يهاتها هذا كشك شعور وايك وبعض الكتابة عنه كما لم يهاتها فيها بكتش هو ديني كون طاهر ونجس لترتيب نجسة سوء وزن في الطاهر في كان تطهور إن كون طاهر دان هاتا سوء وزن في حالة يوم الولاء دا أي كود نجسة بكتش وانا أبو وان ديكي نروا وان ديكي كنينة دك أرسن كود نجسة إن كمر خلق الخل ولا يأكل كم جلدة إني يأكل كم كذا هوكا روان جلدة شو أوزان كذا يا أم فايدة شو ذن كودن جتا أما ولا يفرق أما شو ينمي من جعل الله صلى الله عليه وسلم دون ما جعل الله صلى الله عليه وسلم شو واي وجن ما تا إذن أكتم بيع النبي صلى الله عليه وسلم مش إذن جل هلا يتفتح يا ذاتي يك تحطه ثم تقرصه بالماء ثم لتنبهه ثم لتصلي فيه تكوثر يشد فرشنك تكوثر يشد فرشنك ثم من تغيث يشد ريك شكشو آشي دروا تغيث بالماء ثم تقرصه بالماء ثم تنضعه ثم تغيث الرواء معناك يتغيث ثم تسلع آشي وكذا أن صلى الله عليه وسلم يشد دروا ذائع عند وانا أبغيه وانا أقوش أو أنه لك شو دا سيه شيء أيد شيء بعد رواء إمبا دا سرواء أولا دا سيولا كشد شوية دا أكو شين ما لو دفعتكم أكثر في جمهور ما لم يسكت لو دا تغير بما هو من قراره فإذا هو يجب سكت أظن به قرار سني معنا مزون مثبة شوتا كالتراب كمثل بعيا كمروا دا كذو دا أكذو يثبت دا أكروا سكر أجننسا دا ستبيش يوكوما أبنى حتى تمرون جرقة تمرون روان لأتى انت فانسة تمرون شايفي انت باروان لأتى كاوة دقا أبنى دقا باروان بوهن تمرون بيسي روا دقا يتاوف انباروان مروان باندروان لأتى ذكا ذاها دوشي حتى ياكوما واني روان كفتا حتى يا جرقاتا يانا يميرون يا جرقاتا دا قرار انت لما تبت انت دقا انت أتى تبوروان كالتراب والملح كمر بشري أكوى مروا وان بيسا جيزي كثر وجن في بشري أما وانا با أنا نتن كمر تجيخ بشري أكثر وابا إذا أشي بشري وان بيسا كفاكي وان بيسا أكوى أدلنا أكوى بشري أوجن وان بيسا يا كثر وجن كمر أكوى لما أدن أما وان أكوى لما يندفز في تاثير هو كمر قصاش يوجد فتي يريني وان دي تأثير كل كو كوا كو كبريت سلفا هكذا جريان بيا تنغى دي إلي وانا وقد جريان سلفا عيسي يقونك انت دا انت ايه انجر وانا اذا انت جايشي اذا انجر وانا يتنغى دي وانا اللي يهو كل شيء والنورة كمر ابنا فرق تفاكور في فرق تفاكور في انا وجد شيء لايم لايم صوب وانا ايه يهو كل شيء بشي idan shi ma ya zama ko ya canza ruwan yayi farfari irin wannan ajina tawallada minhu ko kuma abinda ruwan ne ya jirke canza da abinda ya haifi a cikin ta katuhlab kamar da tsuka atuhlab min tariya in yadi a waje za ka ga wannan kore kore da tsuka kore tsuka a tare jaira ne tsuka tare jaira ko za ka ga wannan kore kore a cikin ruwa ai da kore ne ko kuma saboda ya dadi a waje din ruwa ya daɗe ba amfani da shi kamar yadda ya faru abinda waɗansu malamai suke ishara abinda ya faru da bi'ir buda'a kenan ta Madina dan aka ce aka san farwanta ma ufa ka usara sunna ruwan wannan rijiya sai ka ce wato abinda ruwan nan ne da aka tace wato ma'ana ka maka ka canza amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana alwalada wannan ruwa saboda daɗewa da rijiyar kai da ba amfani da ruwa fa innahu la yadur kaiwa جلسة فوكة إنجيلية جلسة فوكة شيء أما هكذا كينوا ما بيستلم شيء جدا أبن دي جنيش ما تولد منه دا كينوا دا لما قالوا قد
بطلب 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 amma kamar su wannan irin abubuwa irin su kainuwa da irin su lalabin da sauran su bado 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 ne da abu irin da ake to duk wannan ba ta tasiri tunda ba ta canjarwa to duk wannan wanda suka canja da ɗaya daga cikin abubuwan guda uku imma qarar na tabbatar ruwan ai da mata wallahi da mu ko abinda yake ruwan ne ya kawo shi shine kamar da fatuka ai da kullun mu ko kuma ya dadi har yanzu sai kankan sai ya canza ta jayo wani bauri bauri sai yayi wani yana wani wari wari to fa innahu la yadhu wannan baya cikin dawa ya istamalu fil adati wal ibada ana amfani da shi a cikin ayyukan al'adu da kuma cikin ayyukan ibada wa idha waqa'at al-ma'u al-qalil ka aniyat al-wudu' lil-mutawaddi' wa aniyat al-ghusl lil-mughtasil najasa idan najasa ta fada cikin ruwa wanda yake mara yawa menene ruwa wanda ba shi da yawa yace ka aniyat al-wudu' lil-mutawaddi' kamar ƙwaryar ruwa al-wala dangar ko butar alwala ruwa ne kadan jami'in alwala ko kuma a daro ko baho mai wanka da mai wanka shi wannan ruwa ne kadan to idan ne ka fada cikin wannan ruwan walam ta gayyar amma ba ta canza ba ba ta girkita shi ba mai hukunci wannan ruwa domin ce ruwa idan ba ya canza ba da abin da ya fada a cikinsa yana nan a sifarsa a cikin saboda haka ma'ana wato da za ka zo ka kawo nono ka dan tsinta shi a cikin ruwa ka ga ruwan saboda yawan ka nonon bai tasiri a cikin ruwan ba za ka alwala da shi za ka wanka da shi ba kuma haka dalika irin mutum yana bayan yana bawali bawali ya dan irtu kan kana gani ya kalle ya fada cikin abin nan sun ji ka tsari sun gangare na ta gangare ne ne kana gani ya fada amma bai canza ba kada duk wannan kaida da muka faɗa ba yana nan a cikin sa domin mun ce abin da yake cire ma ruwa cikin sa tsarka cewa shine canzawa canzawa da yake so sun ta guda uku shine ba duk kamar da hadisi Abu Hurairah yana wannan muke cewa ibna'i ne ya tabbatar da shi ko ba haka ba to nan wanda sai ga mutum ruwan ba shi da yawa amma kana da hakika hakikan cewa ne bisa ta faɗa shi lam walam tughayyir amma da canza shi ba to ya za a yi to fa innahu yakfi tafsiru bihi yin ƙarfi da wannan ruwan ya inganta ma'ana babu ne za ka iya ya inganta mun rubuta cewa ya inganta lakin yukra amma makruhu ne idza wujida ghayruhu in aka samu wani ruwan ba wannan ba shi kaga ha gane kan cewa sihha da halacci da rashin halacci babu su daban a duk zai inganta amma kuma ya zamanto cewa ya halatta tare da karhanci kamar wannan ma'ana ruwan ne yana nan a cikin asalin halittarsa amma makruhu ne sai amfani da shi me yasa aka ce makruhu ne saboda dalilai biyu dalili na farko shi ne cewa ɗabi'a tana kin wani za ka ji in kana alwala ɗin sai kana ganin kamar da ruwan bawali suke alwala duk da ka san bai canza shi ba ko kuma yasa maka waswasi shi ne wannan shi ne ɗabi'a ɗin ɗanɗani dalili na biyu wanda shi ne wasu ƙarfi saboda ƙa'idar mura'atul khilaf wato kula da sabanin malamai domin a nan wajen matabar shafi'iyya da kuma riwaya a cikin matabar imam ahmad ibn hanbal riwaya ce mai ƙarfi shi ya sa wannan ruwan bai halatta bai inganta ya alwala da shi ba dalilin shi saboda sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza balagha al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath idan ruwa ya kai qulla guda biyu to ba zai dauki na gasa ba da gasa ba za ta yi masa tasiri ba in ya kai kulla guda biyu to wato ma'anar wannan inda ka kulla guda biyu maka zai iya fita da gasa ko shi ne mafhumin wannan ba haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba shi ne cewa idza balagha al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath in ruwa ya kai kulla guda biyu to wannan ruwan ba na gasa ba za ta fita da shi ba to mutum malaman shafi'i suke mutumin wannan hadisi in ruwa bai kai kulla biyu ba in dai najasa ta fada masa ma'anar ta yahmilu al-khabath zai iya daukan najasa zai iya daukan ya baci saboda haka suka ce dukkan ruwa da bai kai kulla biyu ba in najasa ta fada cikin sa ko ba ta jirkita ɗaya daga cikin su guda uku ba wannan ruwan ba zai inganta a yi alwala ko wanka ko wani aiki na ibada da shi ba to menene muqdarin kullatayn yana shi ne suke sabani
wasu ya ce sabai eh daga cikin abin da ya sa mal imam malik da riko da wannan hadisin da yake da ni wannan kullar ba san wace kullar ake yi ba dan idarin ne na ya ka kamar garwa ce ai dole ba san mu idarin wannan duro din ba wannan shi kullal hajar wato irin manyan manyan randunan kasar Yemen a yanzu yawanci dai abinda dai ake istiqrarin ra'ayi a kai wajen malaman shafi'iyya da malaman hanabila shine hankali a tarifin wanda abinda malaman a wannan zamanin kamar da malamin shekh muhammadu mustari ke kaddara shi yake cewa shine kamar tankin ruwa wanda yake tsawonsa mita ɗaya faɗinsa mita ɗaya zurfinsa mita ɗaya to shine kulla kaga babban tankin ruwa ke kusan galan nawa kenan a daya kusan irin mai mita nawa kenan mai mita dubu kenan ko mita dubu ali mita dubu ne tunda abinda mita ɗaya sai abinda one cubic meter mita dubu kenan mita dubu kenan to mita dubu shi ne ƙidarin kulla ke ma'ana idan ruwa ya zamanto in da bisa ta faɗa cikin ruwan da yake ƙasa da mita dubu ko ta kan gashi ko ba ta canza shi ba a wajen malaman shafi'iyya wannan hadisi ya aiki a kansa ba za a yi alwala da shi ba to dalilin da ya sa malaman mazhabar imam malik suka ce in ka samu ɗan ruwan alwalarka da jasa ta faɗa ko ruwan wankanka da jasa ta faɗa ba ta canza shi ba za ka iya alwala da shi amma tare da karhanci abin da za ka ce tare da karhanci saboda sun yi wannan hadisi da kuma wannan fahimtar da malaman shafi'iyya suka yi da haka in ka samu wani ruwan ka fita daga cikin saɓanin malamai ka je ka yi amfani da shi kamar ba ka samu wani ba ma'ana ka yi aiki da shi ba ka da wani tsoro to dai akwai hali guda biyu ka zo da ruwan alwalarka na jasa ta faɗa ta gani amma ba ta canza shi ka zo za ka yi alwala ka yi ba ka lura da jini ya faɗa cikin ruwa jinin nan kuma bai canza launin alwalar ba bai canza ɗan ɗansa ba abin da ya canza ruwan kuma ga shi ga wani ruwa a cikin famfo kaga za ka iya zuwa ka ɗiba ko to wannan shi ne a lokacin an fito ka ajiye wani ruwa ka je ka ɗiba wani ruwa a famfo in ka amfani da wannan to wannan makruhi ne ma'ana ba ka da lada saboda ba kai ɗanɗani wajen ibada to amma in ba ka da wani ruwan in ba wannan ba wannan za ka amfani da shi ko kai ma za ka yi in ba ka da wani ruwan in ba wannan ba a wajen imam malik yake amfani da shi babu karhanci makruhi ne ko ba makruhi ba ne ba makruhi ba ne za ka da wani in ba wannan ba in da kana da wani jiwo zai zama ke makruhi amma tunda ba ka da wani ba makruhi ba ne a wajen shafi'iyya ko sai dai ka kyale shi da kake taimama sai ka kyale shi da kake taimama والماء المستعمل في الوضوء والغسل طهور ruwan da ake amfani da shi wajen alwala da wanka shi ma mai ƙarfi ne mai ƙarfafa ne alma'ul musta'mal alma'ul musta'mal shi ne kamar ka zo za ka yi wankan janaba sai ka je ka tara ruwa a cikin baho bayan ka wanke najasar jikinka ƙarfi ƙarfafa ne babu najasa a jikinka sai ka je ka nutsu a cikin ruwan baho ɗin nan sai alwala abin nan ka wanke jikinka ka gama wankewa ka fito to wani zai zai amfani da wannan ruwan ya alwala ko ya wanka wannan shi ake cewa alma'ul musta'mal ko kuma ka zo za ka yi alwala sai kai alwalar a cikin bokiti ana wahalar ruwa da ka wanke hannunka ruwan yana zuba a cikin bokiti ka wanke hannayenka da fuskarka duk ruwan yana zuba a cikin bokiti babu wani ruwa da za a amfani ba a samu wani ruwa ba ko kuma an samu wani ruwan ba wannan ruwan za a iya amfani da shi wannan shi ne alma'ul musta'mal alma'ul musta'mal ba shi ne ragowar ruwanka ba kamar ake alal misali kana da gidauniyar kana da wani container na alwala ko na wanka kai ruwan da kai alwala a waje ko kai wanka a waje ruwan da ya saura wannan ba shi ne alma'ul musta'mal ba alma'ul musta'mal shi ne ruwan da ya zama tokanci almutasaqit anil a'dha wanda ya faɗi daga jikin gabobinka to me hukuncin shi kuma yace wal ma'ul musta'mal fil wudu'i wal ghusl tahur wannan ruwa da ake amfani da shi wajen alwala ko wanka mai tsarki ne mai tsarkakewa shi wannan shine alma'ul musta'mal alma'ul musta'mal ba shine ragowar ruwanka ba kamar ake alal misali kana da gidauniyar kana da wani container na alwala ko na wanka kai ruwan da kai alwala a waje ko kai wanka a waje ruwan da ya saura wannan ba shine alma'ul musta'mal ba
الماء المستعمل شيني روان دي زمن شوكن المتساقط عن الأعضاء وان دي فائدة بشين قبول إنك تنيه كنت تشيكما يتي والماء المستعمل في الوضوء والغسل طهور وان الروة ذاك عن فائد شيوة جان الولوك وانك لتركيني لترك الشيوة ويكره التطهير به مع وجود غيره وانك دشي تركي دشي مكروه لهم أكثر من الإنسان معنى أن باب ولي يا هلت باب كرهنش أما عند ولي ذاك يعني فايد شيء أما ترى كرهنش جميع أن جميع شيء مزعل صلى الله عليه وسلم يا شيء مزعل صلى الله عليه وسلم يا هل مسيء الولاء بفضل طهور المرأة قل إنه بفضل لي جبت يقول أنت ما لما يسمع أم ثاني ده ولا أكن شو أشيني الماء المستعمل أما حقيقة الماء المستعمل بشيني بقى ماء المستعمل شنو ولا أكون أنت جبع كاردش أما ثور هو شو أنا هني يازو أكن مسيء أم ثاني ده ثور هو عندما تسيء الولد شيء هو وانك هكما ما تسيء أم ثاني ده ثور هو عندما مجيء وانك هادش كما تعرف وانك كارجة بعيدة تو أما أبن ما لمن أما تبع الإمام أحمد تنشي ماء المستعمل أو في رواية تنشي بداية عن فانيل الشيبة وجنين سرد باكوة كهانشي تلك الشيبة دمين بريد إليك الشوائر يا إن جنت عين أما تارد كهانشي شيني ماذا على صلى الله عليه وسلم وترى الإيدي قد كما تنسي الولوكو وانكاد الروا يزوجي الولوكو وانكاد والنروا تتشي إني كنت جنوبا أيني وانكن جنبا ميدو والنروا تيشي إن الماء لا يجنب هو لا يجنب شو أن الروح شروع إباية جنبه جنبه تاكتي أما شروع با جنبه ديكي سورة كتابك لن يمين الشيواء الماء المستعمل روان دعك أمفاني دي شيء دائية أمفاني دي شيء دفئ لن النبي صلى الله عليه وسلم فما أبن دي تاكتي أكتي مكروه ليكي سوى دي شيء ما أفيت أن تنيئ الشيء روان دعك أمفاني دي شيء أكتب تراشة أنه كموني يزوي تاكتين وان كان شيء أفيت أن تنيئ الشيء وفي المستعمل في غيره وان دعك أمفاني دي شيء وجوان ونوانا شيني باء الولاء كيبا باء وانكابا كالمستعمل في التبرد كمروان دا اكي انفايد شي وجن وانكا جنسي وغسل الجمعة كمروان دا اكي انفايد شي وجن وانكا جمعة قولان قولي ديني اكتم مذهبا بالكراهة وعدمها وانا سكتي مكروهين وانا سكتي با مكروهي بني وانا سكتي وانا سكتي مكروهين يتبع السبب وانا حديثنا لا يتوضع الرجل بفضل طهور المرأة كده مشيني الولاء بثور الروان الولاء مشي wanda kuma suka ce ba wanda kuma suka ce ba karhanci bane suka ce a to ai wannan ba macan ba alwalatai ba wanka ba tunda ba fadl tahur bane za a yi amfani da shi ba tare da karhanci ba wannan ƙarshen fasalin kenan sai mu tsaya nan wajen domin a samu damar amsa tambayoyi insha Allah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk كلك يا إكرام الله إنه سين الله صلاة السلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه يوم الوالد نعم نعم na farko dan game da abin da ake sawa kamar irin su alum da chlorine a cikin ruwa wannan yana daga cikin abubuwa wanda suke masu tsarki da za su yi tasiri a kan ruwa in suka canza ɗaya daga cikin sifofinsa amma ɗabi'arsu ɗabi'ar irin waɗannan musamman ita chlorine ɗin idan aka sanya za ka ga ruwan ya yi haka amma daga ka ajiye shi za ka ga ya koma gare gare ɗinka ni na lura da wannan to dan haka ne malamai suka ce wannan baya أكين نوازل إن شيخ صالح بن حميد يعني شاكي تقه النوازل وتأبوه عند تستعرضوا أكوان الزمن يدعى أنه كنتي نئره وأنه ياتي وأنه بايا كثير سبو دا أدنى رسم الظلم وانا يتنبه كاميه كنتي ين الولاء بن عيسي باب نيتيك الولاء بن عيسي النبي صلى الله عليه وسلم ينا ين انجي بي وانكا ينا فارع الولاء ما بن عيسي يكي وانكا
إن جوا كما ينذر أحاديثهم آي كذا ميمونة وجن سكنت وان كان جنبر عن النبي صلى الله عليه وسلم يفارع الولاء في ذي ثم إذا أبدأ الولاء فإنسان أذكر نعم بتوع الله ما شيء مسني الولاء وجن بن أي ثم إذا النبي صلى الله عليه وسلم بايع أم بتوع الله أم بتجنيه ده أي ما تسلم عينا تجنيه ينا تجنيه نبأ وليه أمثلة في تكون بايع يا تاشي يا يترك يا يتيم ما سنة في أمثلة سلم الساعتين wani ne kan ta a cikin halin da kake a tsugune bai kamata ka amsa kai ambaci Allah ba a lokacin to dan haka a cikin banɗaki mutum sai ya kiyaye sunan Allah daga ambacinsa to kuma a daga cikin sunonin alwala shine wanda suka injanta bayan ka gama alwala kai shahada kamar yadda zuwa hadisin Umar ibn Khattab ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma inni allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin mutum yayin wannan za bude wata kofofin aljanna guda takwas ake shiga tawadda yake kaga an ce mutum ya gama alwala ne to in kai alwala a bandaki sai dai jira sai ya fito sannan yayi to domin ya samu wannan ga shi kuma ga yin bismillah lama duk da yake zamu zo a kan wani ya a sharadi ne ko ba sharadi bane ya inganta hadisin ko bai inganta ba shi ma wannan in kai in ka dace to in ka fito sai zaka yi bismillah ka yi lokacin da zaka yi alwala sai kai azu shi ne wadansu malamu suke ta ce in mutum ya kama a cikin bandaki din ne sai ya azu shi sa ya azu ba matsala amma wanda ya bi bismillah a zuci ya da kike kunci wanda ya fadi bismillah fadi a zuci ba kawai bane fadi a zuci ba wannan ba za a ce yayi bismillah ba saboda haka da samu wannan sunnar ba to saboda duba wannan ne yake abin da ya fi mutum yayi alwala a wajen banɗaki wannan kuma yake cewa ne hukunci yin bismillah a farkon sallah na'am eh ما ده كان أكيد ناس يعني إذا كشجنا وجدنا ثم بعدين نقول شاب ذاك الله الله من يأوي بكتير من كبير الخبائث بقى جبت من ذاك هذا من ده دوجي من عك كان ده دوني من جفا يا رسول كن شنبل عجي كان لو أنا كأهو كن تجيب بسم الله أفرقن سلا كو أفرقن سلا كو بود سلا بابا أصل شان ذا سلا ذا أفار سلا أي بسم الله أبن ديروي تو أبن أكشي أنا أي ذا أفار سلا شيني أي إقامة kuma da mutum zai iya yin addu'a kafin a kafin kabbara harama in an tsaya a sahu kamar yadda ya zo a cikin sunnah annabi sallallahu alaihi wasallam eh duk ba su da asali wannan eh babu asali sosai sai dai in za ka dauke su akan astaghfir la din abazin addu'a ne amma mu yawanci mu a nan muna faɗa ne akan cewa kamar haka ake shiga sallah idan har ma abin da sau biyu ma ake faɗa astaghfir la sannan ka ce Allahu akbar wannan in ka haka ka kinturo wani zikiri sabo a cikin Allah da Allah ku tsaya gama alƙur'ani wannan tambayoyin sannan sai a bada dama na wajen to astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi dan Allah wai idan wannan hadisi yana nuna cewa ko sai